ga Dahiru ga Ali Jita. To jama'a, wannan babban masoyi ne. Daga wani gari kake? Daga Yamai da Turan na ganka. Yamai Nijar. Manaja na yake ban labari ya zo takanas ta Kano domin ya gani. Inda dai an ce min ka haɗu da miyagun mutane ko? Allah yanzu ma haka na gamu da shi har bugu na yi. Waye? Wanda ya shi keken na gan shi. Har 'yan sanda ma suka kai mu can wurin shi. Wurin 'yan sanda muka tai. Me ya faru ne tun farko? Tun farko? Na sauka a nan Kano. Na sauka a Kano na tsaye da dan adadi sau na ce Kenny inda zan ga Ali Jita. Aka kawo wannan wuraren can wurin shagon Abdulhamid mai kwashewa. Wannan shi kuɗi a hannuna, wannan shi kuɗi ya ce zai nuna min Ali Jita. Wani ya kira ne ya ce min shi ya koya wa Ali Jita waka. Wane? Wanda ya shi waya ta bar min keke. Su suka koya wa Ali Jita waka. In fito da kuɗi na kashe Ali Jita na ganshi ya mun kuɗin mota na ce mai a'a ni dai ban yadda ba, sai na tambaye shi na ake sa cajin waya. Sai ya ce mun kawo a jiya samun, ya bar min keken sai ya ce kan bari kowa ya taba. Na ɗauki keke bai dawo ba. Na ɗauki keke da daddare na kai shi can inda nake yin wanka. Mai gidan wanka ya aje keke. To yanzu kuma na zo nan ofis ɗin kazangan ka baka nan, shi ma manajan naka bi nan. Sai wasu ɗan yara suka ce su ma na wasu kuɗi. Na tafi dai ina wata tsohuwa ta ce min ai ta yaya Ali ta ce in tai can wurin ta take sai da abinci. Ban gane wurin ba sai shekaran jiya Allah ya kaɗa ni can wuraren na mata bayani. Ta ce min to ita ta kira min Ali insha Allah zan gan shi. Na yi mata godiya na ce na gode Allah saka da da na zo na haɗu da wannan shi ma yana ta cikin aiki, mutane suna zuwa jiya. Sai yau kuma Allah ya sa na ganka yawa din kafin ka zo wanda ya anshi wayan tawa na gabu da shi can zan wuce nake ce mai sanni mai gida keken ka yana nan ya kai min bugu. Allah ya sa wasu yan sanda suna wurin suka kira shi suka kai mu can suka ce mi nake so na ce ni na yafi. Aka ɗauko kekensa kuma ba su bari ya fito ba. Yana can wurin su ba. Su can za su san yadda za su yi da shi. To kai ainihin ya sunanka? Ni sunana Dahiru. Dahiru Niyame. Shekara ka nawa? Shekara ta 18. Niyame Nijar. To kai ya za ka baro ƙasar ka musamman baka da nan kowa? Ka san wani ne a nan Kano? Allah ban san kowa ba, kawai kai dai nake jin da sunan ka kuma kai nake jin waƙoƙin ka shi yasa da tawo. To yanzu idan ka ya bude ka ga yadda Najeriya take Kano ko? Sun koya ma lesson. So Allah ya kiyaye gaba. Allah da ya sa mun haɗu gani ga Dahiru ga Ali Jita, babban masoyi ne, amma dan gaba ba a yin haka. In za ka zo gari sai ka tabbata akwai wani da ka sani. Insha Allah ko wani zai tuwa ai ba zan ba shi shawara ba ita. Yawwa. Baka ba mutum shawara ba. Yanzu za mu je mu dina da kai, mu yi hotuna. Allah ya taimaka gobe Allah ya kai mu sai ka tafi gida ko? Kaga ka je ka bada labarin cewa kaga Ali Jita. Wannan Allah ban san dadi zan jiwa. Ubangiji Allah rawa ka da shirin makiya. Amin. Da mahasada. Amin. Allah ya baka abin da kake nema duniya wa lahira. Amin. Allah ya taimake ka, Allah ya daura ka akan hanya madaidaiciya. Amin. Nagode. Allah sa gama da iyaye lafiya. Amin.